Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Abdullahi daga dandalin duniyar fasaha. Haɗi domin samun gashi mai tsawo. Akwai hanyoyi da dama waɗanda mata za su bi domin samar da gashin kai mai tsawo. Abu ne mai sauƙi. Mata da dama na son ganin kansu da gashi mai tsayi kamar na Indiya. Gashi na ɗaya daga cikin ababen da ke daɗawa mace kyau. Don haka ya kamata mu kula da gashinmu sosai. Wannan haɗin da zan karanto muku na daɗawa gashi maiko, wato yana hana gashi karyewa da sanya shi tsayi da laushi. Ina son a san cewa wannan haɗin akan yi shi ne kamar sau 2 a wata. Idan mutum ya kasance mai yin wani haɗi ne na daban wanda ba wannan ba, bai kamata ba a riƙa haɗa wannan salon gyaran gashin da wani daban. In ba haka ba sai a ga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Abubuwan da za a buƙata: man amla, zuma, ruwan ɗumi. Haɗi: a zuba cokalin amla 2 a roba, sannan sai a zuba rabin cokalin zuma a cikin amlan. A sanya cokalin ruwan ɗumi kamar 2 zuwa 3. A juya haɗin har sai sun cakuɗu da juna. A taje gashin kamin a shafa wannan haɗin a fatar kai. A jira na tsawon minti 30. A wanke kai da man wanke gashi shamfon. Amfani da man kwakwa. Man kwakwa na sanya gashi laushi da tsayi da kuma santsi. Yana da kyau a rika shafa man a fatar gashin kai a duk lokacin da za a yi kitso, ko kuma a rika gauraya shi a cikin man kitso. Man zaitun. Wannan man na da mahimmanci sosai a jikin baki ɗaya, sannan kuma yana da sanya gashi santsi da baki. Yana kuma magance hukuran gashi da kuma sanya gashi tsayi da baki da sheƙi da kuma kyau.